Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kuma abota sauraron Hausa Nobel Audio. To a yau ma ƙungiyar Wambai Writers Association ta ƙara tafo muku da wani ƙayataccen littafinta mai suna ‘Yar Baragada, wanda Aisha A. Kala ta rubuta, wato ‘yar mutar Borno. Ni Muhammad Adam nake karanta muku. Shafi na farko, tana tsaye sai buga kofar take kamar za ta balla. Ke Indo, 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 kina ji na kika yi shiru ko? Kaka ta faɗa cikin ɓacin rai tana ƙara buga kofar. Kaka ta ce to kar ki fito, ki ci gaba da zama. Kin ji ko Indo? Ni kuma yanzu za ni makarantar taku in faɗa wa shi idin tun da hakan kike so. Tana juyawa ta ji ƙarar buɗe ƙofar. Ina leƙawa sai na ga wacce take kira da Indo, yarinya ce wacce ba ta wuce shekara 15 ba. Baƙa ce, tana da hanci daidai gwargwado, fuskar ta kuma ba ta da tsayi sosai, masha Allah. Irinsu ne wanda ake kira da Black Beauty. Ta ƙarasa fitowa daga ɗakin tana cewa, haba kaka, ni fa bacci nake ji, kuma ni kaina ke ciwo. Yo, ba dole ki ji bacci da ciwon kai ba, tunda kullum ina yi miki faɗa akan ki daina biye wa waɗannan fitsararrun ƙawayen naki, kuna daɗewa a dandali, amma ba ki ji. To yanzu sai na bi gidajen iyayensu na shaida musu ɗaya bayan ɗaya, don wannan abu ya ishe ni haka. Wuce ki je ki shirya, ki sha koko, ki wuce ki tafi, kar ki makara. Wucewa ta yi tsimi-tsimi, ta shiga ɗakin kakar tata, ta ɗauko kayan islamiyyar tasu ta saka, ta fito ta wuce kicin ta ɗauko koko da ƙosai ta sha, ta zo gurin kaka ta zauna ta ce, kaka zan tafi. Sai kaka ta ce to ban da rashin ji, kuma a yi karatu, gashi ki ɗauna ki sai ki raba wasu abu sauran. Ta karɓa, tana fita kuwa ba ta wuce ko ina ba sai gidan su Abu, daga can suka wuce gidan su Nuratu da Hannatu, sai gashi dukansu sun haɗu su huɗu. In ka gansu sai ka ce ‘yan huɗu ne. Yanzu ina za mu je, don yau ni ba za ni makarantar nan ba. Haka kawai su bi su takura wa mutane. Wai fa yau inna har kara ta ɗauka za ta rabka min a kai. Da ba dan na gudu ba da ta min illa a kai, cewar Nuratu. Duk sai suka fashe da dariya. Nuratu kenan, ni ma ba za ni ba, sai dai mu je bayan gari mu sha mangoro a gonar Tanimu, cewar Indo. Duk sun amince da shawarar nan sai suka kama hanya suka je bayan garin kamar yadda suka faɗa. Abu ta tsinko musu mangoro, sai suka zauna suka fara sha suna taɗi, hankalinsu a kwance. Kwatsam sai wani ɗan kusa da gidansu Indo ya zo wuce tun daga nesa, ya hango su sai ya nufo su. Sai da ya zo dab da su ya ga cewa ashe su Indo ne da Nuratu da Abu da Hannatu suke taɗi. Kai me kuke a nan, cewar Kallamu. Buɗar bakin Indo ta ce, iska muke sha, don garin yau ana zafi sosai. Rufe min baki, wato duk cikinsu ke ce mara kunya ko? To ai ni ce shugabarsu, haka Indo ta ce cikin jiji da kai. Ke ce kika kawo su nan kenan? Ni ce. To ku tashi ku ce makaranta. Ya sun ba inda za mu je, wai ma ina ruwanka da mu ne, haka kawai don ka gan mu sai ka zo kana ta mana surutu, to ba inda za mu je, in ji Indo. Ba ta yi tsammani ba, kawai ta ji ya shauɗe ta da carbi. Kai, wallahi kar ka sake taɓa ni, mugu kawai azzalumi, Allah ya isa, na wuta balbal kuma sai na rama. Tana faɗin hakan sai ta kwasa da gudu, da masu Abu sun gudu tuntuni. Tana zuwa inda suke ta ce, munafukai, wato ku masu dogayen kafan guduwa ko? To sai na rama akan ku ɗaya bayan ɗaya. Nurati ce ta ce mu gudu. Tana faɗin haka sai suka ƙara gaba suka je bayan gidan su Abu.
suka zauna har sai da lokacin tashi daga islamiyyar ta yi kafin kowa ya kama hanyar gidansu. Inzo ta zo shiga gida kenan sai ta jiyo muryan kaka tana cewa, Kallamu, ka fita a idona in rufe, ina ruwanka da ita da har zaka dake ta da carbi, kuma ko kunyar idona baka ji ba, shine ka zo kana ce min ka dake ta ko? Oh ni ta bawa, yau na ga ta kaina. Haba kaka, ni fa na mata faɗa ne kan cewa ta je makaranta. Tun kafin ya ƙarasa maganar, kaka ta yi saurin cewa, rufa min baki. Sai ga Indo ta shigo ko sallama babu, tana cewa, kaka na dawo. Yauwa, Allah abin godiya, daga ina kike? Indo, in ji kaka. Makaranta mana kaka, yanzu fa tashin mu kenan na zo gida don yunwa nake ji wallahi. To ka ji ko? Na ce ka ji ko? Makarecin banza ka rasa ma wacce za ka yi wa ƙazafi, sai marainiyar Allah, ba uwa bare uba. Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, tashi ka fita min daga gida. Ita ko Indo ta faki idon kaka ta mai gwalo. Allah sarki, Kallamu har ya ban tausayi, in ji marubuciyar. Yana fita, Indo ta ce, kaka kawai fa so yake ga kin mun faɗa. Buɗar bakin kaka ta ce, to masu sauraron mu, a nan marubuciyar ta tsaya a shafi na farko. To sai ku biyo mu domin jin shafi na biyu da ma waɗanda za su biyo baya. Idan muka ɗaura shi a shafinmu na YouTube, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, ku yi mana sharing, sannan ku yi mana comment. Hakan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma ku danna mana subscribe domin ku duka samu sanarwa da zarar mun ɗaura sabbin audio mu. Mun gode. Ƙungiyar Wambai Writers tana alfahari da ku.